Assalamu alaikum masu ƙwazo, masu ƙoƙari da waɗanda ke da zuciya mai ƙarfi. Yau za mu yi magana mai girma wadda za ta taɓa zuciya ta ƙara wa zuciya ƙarfi kamar yadda hasken rana ke haskaka duhu. Yau za mu tattauna akan wasu dalilai guda bakwai da suke lalata tunanin ɗan adam. Wannan dalili guda bakwai suna cikin zukatanmu, suna lalata zuciya da tunani, suna zub da ƙwanƙo kamar wuta mai ƙona ƙasa. Amma gaskiya ita ce idan muka fahimce su da kyau za mu iya ƙara wa kanmu ƙarfi, mu zama masu ƙwazo da ƙauna kuma masu ƙarfi sosai. Wannan shine sirrin ƙwarai na nasara da farin ciki. Dalili na farko da yake lalata tunanin ɗan adam shine tsoro da tsoratarwa, wato kamar mugun duhu mai ruɗu da ke lalata zuciya ne. Tsoro kamar mugun dodo ne, yana taɓa zuciya da ƙarfi, yana sanya zuciya ta cika da raɗaɗi da kuncin damuwa. Tsoro kamar guguwa ce mai ƙarfi, yana lalata ƙaunar zuciya da damuwar zuciya, yana sa mu ji kamar an ɗora wa zuciya wani nauyi mai nauyi. Kamar yadda iska ke ta busa ƙura a zuciya, tsoro na lalata zuciya, yana ƙara wa zuciya raɗaɗi, yana sa mu ji kamar muna cikin duhu mai kyama. Yana sa mu ji ba mu da ikon tashi, ba mu da ƙarfi, amma gaskiyar ita ce tsoro ba gaskiya bane, tunani ne kawai da muke sawa a cikin kwakwalwarmu, kuma za mu iya korarsa daga zukatanmu idan mun san yadda za mu yi da shi. Ka tuna a duk lokacin da ka fuskanci tsoro za ka ji zuciyarka na bugawa da ƙarfi, amma idan ka tafi da shi a haka za ka yi nasara ko da yaushe. Zuciya tana da ƙarfi fiye da abin da take gani. Kada yarda da tsoro ya hana ka cimma burinka da fatanka. Ka sani cewa kowane mutum na da ƙarfi, na da zuciya da zai iya shawo kan duk wani mugun ruɗu da ke cikin zuciyarsa. Abin da ya kamata ku yi don ku gusar da tsoro a ranku shine ku kasance masu ƙaunar zukatanku. Idan ku ƙaunaci zukatanku ba za ku taɓa bari tsoro ya yi nasara a kanku ba. Ku yarda da cewa tsoro na iya zama kamar guguwa, amma zai tafi idan kuka yi ƙoƙari. Ku ƙara da ƙarfi na zuciya da ƙauna da fata, ku san cewa zuciya ta fi abin da take gani. Dalili na biyu da ke lalata tunanin ɗan adam shine ƙiyayya da tsanar kai, wato kamar muguwar wuta ce mai lalata zuciya. Ƙiyayya da tsanar kai na ƙona zuciya kamar wuta mai ƙarfi, tana lalata ƙaunar da ke cikin zuciya. Wannan na ƙara zuciya raɗaɗi da kunci kamar yadda wuta ke ƙona ƙasa. Wannan ƙiyayya na lalata tunaninmu, yana sa mu ji kamar muna cikin duhu mai ƙyama. Kamar yadda haske ke korar duhu, idan muka yafe wa kawunanmu da wasu, zuciya za ta ƙara samun kwanciyar hankali. Kamar yadda haske ke kawar da duhu, wannan ƙiyayya na lalata zuciya, amma yafiya na sa zuciya ta sake jin daɗi da ƙauna da bege. Ka tuna a duk lokacin da ka yafe wani ko kanka, ya kake jin yadda zuciyarka ke sauki kamar an cire wani nauyi daga ƙirjinka ne. Ka fahimci cewa ƙiyayya da tsanar kanka ko wani suna ƙona zuciya da ƙara ƙarfin damuwa, amma yafiya na kawo kwanciyar hankali, nutsuwa da ƙauna. Ya kamata mu rinƙa yafe wa kanmu da junanmu. Ku kasance masu yafe kanku da wasu, kuma zuciya ta zama kamar wuta da ke ƙona ƙasa, ta koma da ƙarfi da ƙauna. Ƙara zuciya ƙauna da fahimta da ƙoƙarin fahimtar juna. Dalili na uku da ke lalata tunanin ɗan adam shine tsoron nasara. Kamar ɗan yaro ne mai ƙoƙarin tashi. Rashin nasara kamar ƙura ce mai ƙarfi, tana ƙara zuciya raɗaɗi da rashin kwanciyar hankali. Wannan na ƙara zuciya raɗaɗi kamar yadda ƙura ke lalata iska. Wannan na sa mu ji kamar muna cikin duhu mai kyama, kamar yadda abubuwan da basu dace ba ke ƙara zuciya raɗaɗi. Amma gaskiya ita ce duk wanda ya yi ƙoƙari ya fuskanci gazawa amma ya ƙara da ƙarfafa zuciya zai ƙara samun nasara. Wannan na nuni da cewa rashin nasara wani ɓangare ne da mataki na zuwa ga nasara, kuma ƙoƙari ne yake kawo ƙarfin zuciya. Ka tuna lokacin da ka yi ƙoƙari, ko da ka fuskanci gazawa, ka tashi ka ƙara ƙarfafa zuciyarka. Kada ka yarda da gazawa ta hana ka ƙauna da fatanka. Ka sani kowane ƙoƙari da kake yana da amfani da daraja, ko da kana faɗuwa a wannan ƙoƙarin, domin wannan faɗuwar duk mataki ne na kaiwa ga nasara. Fahimci cewa gazawa wani ɓangare ne nasara, kuma ku ƙara da ƙarfin zuciya. Ka tuna cewa zuciya mai ƙarfi na iya tashi da ƙarfi fiye da yadda take gani. Dalili na hudu da ke lalata tunanin ɗan adam shine zaton juna, wato kamar gungu ne mai duhu da ke lalata zuciya. Zaton juna kamar gungu ne mai duhu, yana ɓoye gaskiya da kyakkyawar zuciya, yana sa mu ji kamar duniya tana ƙetare mu, kamar mutane suna da mugunta a zuciya. Wannan na daga cikin abin da yake lalata tunaninmu, kamar yadda duhu ke lalata haske. Amma gaskiya ita ce mafi yawan mutane suna da kyakkyawar zuciya, kuma suna da ƙaunar gaskiya. Idan muka fahimci cewa yawan tunanin mugunta na lalata zuciya, za mu yi ƙoƙarin fahimci mutane da kyau, mu yadda da kyau da ƙauna. Ka tuna duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka fahimci wani, ka ga yadda zuciyarka za ta ƙara samun kwanciyar hankali da ƙauna. Ka fahimci cewa zuciya mai kyau tana da ƙarfi fiye da yadda take gani. So da ku kasance masu ƙaunar juna, ku fahimci cewa mafi yawan mutane suna da kyawun hali kamar yadda haske ke kawar da duhu. Ku ƙara zuciya, ƙauna da fahimta da ƙoƙarin fahimtar juna. Dalili na biyar da ke lalata tunanin ɗan adam shine yanke shawara cikin gaggawa, kamar tafiya ne a daren duhu. Yanke shawara cikin gaggawa kamar mutum ne mai tafiya cikin dare mai duhu ba tare da haske ba. Wannan na sa mu yanke hukunci da basu dace ba, kamar yadda halin damuwa ke lalata yanke hukunci. Idan muka yi shiri, mu tsaya mu yi nazari sosai, mu yanke hukunci. Kamar yadda haske ke nuna hanya, za mu yi nasara da zuciya mai ƙarfi. Wannan na nuna yadda hukunci cikin gaggawa ke lalata zuciya, amma da hankali da nazari za mu iya zama masu ƙarfin yanke hukuncin da ya dace. Tuna a duk lokacin da ka yi hankali da nazari, ka ga yadda zuciyarka za ta fi jin daɗi da ƙarfi. Kada ka yadda gaggawa ta lalata maka zuciya da tunanin da ya dace. Ku tsaya ku yi nazari sosai kafin ku yanke hukunci, ku nemi shawarwari, ku yi tunani mai zurfi.
Dalili na 6 da ke lalata tunanin dan adam shine rashin ilimi. Idan baka da ilimi kamar mutum ne mai ruwan baya a cikin duhu, zai ji kamar ya rasa karfi, kamar duniya ba ta da kyau. Wannan na lalata tunaninmu sosai. Kamar yadda rashin ilimi ke kara zuciya duhu, amma idan muka nemi ilimi kamar yadda haske ke kawar da duhu, zuciya za ta fahimci sirrin rayuwa da kyau ta kara wa kanta karfi. Ka tuna a duk lokacin da ka koyi wani abu mai muhimmanci, zaka ji kamar zuciyarka ta kara samun karfi da bege. Ilimi na kara zuciya karfi da fahimtar duniya da kyau. Ku ƙara himma da ƙaimi wajen neman ilimi, ku koyi sabbin dabaru da abubuwa masu amfani, ku fahimci yadda duniya ke aiki da kyau, ta yadda babu abin da za a dinga boye muku. Dalili na 7 da ke lalata tunanin mutum shine mantawa da nasarorin da ka cimma. Kamar gari ne mai wuta mai kyau da ƙarfi. Yawan mantawa da nasarorin da muka samu kamar ƙunar wuta ne mai lalata zuciya. Idan ba ku tuna da nasarorin ku ba, kamar wuta tana ƙona ƙasa ne. Za ku ji kamar kuna rasa ƙarfi da bege. Saboda haka a duk lokacin da ka tsinci kanka a yanayi irin wannan, na jin cewar ka rasa ƙwarin gwiwarka ko jin cewar kamar baka isa ba, to ka tana da duk abubuwan da ka cimma. Hakan zai taimaka ya dawo maka da ƙwarin gwiwarka. Ka yi godiya da su domin su ne ginshiƙin ƙarfinka. Wannan shine sirrin zuciya mai ƙarfi. Ta san cewa tana da ƙarfi fiye da abin da take gani. Ka tuna a duk lokacin da ka yi nasara a rayuwa, sai ka ji kamar zuciyarka ta ƙara samun ƙarfi da bege ne. Kowane lokaci ka tuna da nasarorin da ka cimma ko mun ƙanƙantarta, don ka ƙara zuciyarka ƙarfi. Ku rubuta nasarorinku, ku rinka tunawa da su a kullum domin suna ƙara muku ƙwarin gwiwa a duk ayyukan da kuka saka a gaba. Ku gode wa Allah a dukkan ayyukanku. 'Yan uwa, ku sani cewa zuciya tana da ƙarfi mai girma, kamar yadda zuciya mai ƙauna da bege ke ƙara mutum farin ciki da ƙarfi. Waɗannan dalilai guda 7: tsoro, ƙiyayya, rashin nasara, zaton juna, yanke hukunci cikin gaggawa, rashin ilimi, mantawa da nasarori, suna lalata tunaninmu idan ba mu kula da su ba. Na gode.